To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu mai suna kowane kiɗa. A cikin wannan shirin ne za mu yi ta kawo muku wato yanda za ku yi kiɗanku a gidanku ba tare da kun je studio ba, ko da laptop kuke da shi za ku iya sa wato wannan software ɗin sunan shi Flstudio, sannan ku yi kiɗanku. In kuma kana da Sona ne ko Platinum ne ko Cakewalk ne, duk ma za ka iya bin yanda muke nunawa nan, duk ka yi kiɗanka. Domin ba wani bambanci, sai dai kawai kai kake ganin bambanci. Amma in an yi kiɗa a Flstudio ko an yi a Cakewalk ne ko Sona 8 ne, to in ka bani ni dai dan yama ko a ina aka yi shi, in ka bani ka tura min ka ce kana son irin wannan kiɗan, zan yi ma irin shi ba tare da cewa wai na yi amfani da kalan wannan software ɗin ba. To abin da nake so ku gane kenan. To jama'a, an jima ba mu kawo muku sabon bidiyo ba, muna kan baku hakuri za mu ci gaba da baku. Sannan mun ga channel tana ci gaba sosai, channel tana ci gaba, kuma bara mu daina wato muku godiya ba, sannan ba za mu daina koya muku abin da muke koya muku ba. To da farko ga wani kiɗa wanda na yi shi shekaran jiya ne, ko zan ce nake so nuna muku yadda na yi shi. Wannan zan ce kamar breakdown na nuna muku yadda na yi shi ba tare da wani bata lokaci ba. Ba mu gani, ba mu wannan bidiyon ba na so ya dogo sosai, amma in yayi dogo sosai to ya muka iya, duk ana so a koya ne kuma a ci gaba tare. Yawa, to na farko shine na fi gaya muku, na farko amshi na fiye sa amshi a sama. Kun gane ai, na fiye sa amshi a sama saboda ni ban yadda da wani sa amshi a wani waje ba, a sama nake sa amshi na. Sannan na gama kiɗa zan iya zuwa in yi su interlude ɗina a kasa da opening ɗina a kasa da su rolling ɗina a kasa, amma kuma amshi na a sama yake. Kun gane ai. Yawa, to da farko abin da zan nuna muku wato amshin wakan, ya aka yi amshin wakan shine purity ne tare da Nexus. Abin da na sa Nexus, na sa wannan classical ɗin, na sha nuna muku wannan ai Hollywood Brass, na sha nuna muku, ba sabon abu bane a wannan channel ɗin. Sai na biyu abin da na sa violin. Kun gane violin, in ka zo cikin purity za ka shiga wannan wato, ya ma zan ce, za ka zo wannan normal kawai GM normal saman shi, saman purity. Sannan gashi nan wannan, kun gan shi violin. Yawwa, shine na sa amshin. To abin da nake so kuma ku sake ganewa, da ya bani amshin wanda na ma kiɗan, da ya bani amshin yana gamawa sai na kama mai amshin. Amma kafin nan ban ku ji yanda amshin yake. To sannan wasu za su ce meye quantizing ɗin? Ga quantizing ɗin, kana amfani da to da Sona ne, ga quantizing ɗin nan, line ne quantizing ɗin, ba wai wani abu ba. Kun ga wannan line ɗin shine quantizing ɗin, ba wai na yi shi mai swimming ba, ba kiɗan kalan kiɗan shoki ba ne mai swimming ko mai kacaka a'a, kawai kiɗa ne wannan straight. Kun gane, saboda wani lokaci ne mutane na yin abu kacaka, ni gaskiya ban cika so in bi mutane muna kacaka ba. Kun gane, na so a ce ya dan babbanta. Yawwa, to shine, to na nuna muku quantizing din gashi nan. Yawwa, sannan mun sa wannan da na sa muku yanzu kuka ji, na purity ne kadai, ba ku sake jin shi. To na purity kenan. Sannan kuma ga na Nexus, ba ku ji shi. To wannan shine na Nexus, in mun haɗa su tare kuma ba ku ji. Sannan kuma ba dole sai ka bi ni ka ce kana son wato ka sa kai ma daidai wannan busan ba. In baka da purity ko Nexus, za ka yi amfani da wani abu
wani plugin daban ko da Hypersonic ne ko ga sunan dai da yawa ko contact ne ga sunan dai da yawa ko expand ne duk za ka iya sa wani busan da kai kaga ya kwanta ma a rai kun gane. Sannan abin da na sa na biyu shine wannan na sha nuna muku wato ina in ina ya zan ce ma in ina yin wato ya ma zan ce ina son tuna in yawa ya ma zan ce in kamar na yi amshi ɗina ina so wato ya bi akwai busan da nake a kasa wanda nake so ya bi amshin kun gane yawa kun gane ina yin wato busan da nake so wato ya bi amshi ɗina to shine na sa wannan na purity na saba sa shi ba yanzu nake sa shi ba na saba sa shi kun gan shi yawa ka gan shi ba sai na kira maka sunan ba in ka je ka duba shi aka gan shi yawa ka na yi sha kiran sunan ba dan yi ta kira ba yawa yawa to back to business kun gan shi ban sa shi kadai mu je amma kuma abin da nake so ku gane guda ɗaya ne in ka yi wani abun da ya bi wato amshinka ko abin da ka san da ya shafi muryan mutum akwai kalan busosin da suke tara muryan mutum kun ga a nan na zo nan na yi fanin nashi irin na fanin nashi na kai shi hannun dama kun gane na kai shi hannun dama shine fanin din nan da ga wasu ma na yi fanin nasu to duk busan da kaga yayi tsiwa sosai kaga yayi ko pi kaɗan fanin nashi saboda muryan ya samu space da dai ɗan yin numfashi a cikin kiɗan kun gane wannan na baku secret ne secret na baku yawa ya ake ce ma secret ma da Hausa to na dai manta ku gaya ma comment section kan sake manta yawa to in nayi playing yanzu da ku ga ya yake shi kun ji yanda yake ba wai wani abu na yi ba amma ban shiga ciki abin da na yi shi ne quantizing ɗin kun ga yadda na yi wannan quantizing da na sa wannan busan farko irin sai na zo na canja quantizing ɗin na kawo shi wannan kun gane abin da na yi kenan da shi ne kuka ga yake ɗan wannan amma akwai piano da ka yin shi da piano ba tare da ka yi shi irin haka ba amma ba piano sai ka yi shi irin haka amma ka tabbatar da key da zaka sa a sama ko a kasa yana cikin chord ɗinka in ba shi na cikin chord ɗinka to shirme da ka yi kullum ina gaya muku kar ku fita daga chord naku kar ku yadda ku fita daga chord naku kun gane duk abin da za ku yi shi a cikin chord naku kun gane ai yawwa to kun ga yadda na yi shi ban sake playing ku ji to yanda na yi shi kenan sannan na sa shi tare da amshikan da ku ji ya yake yawwa to kun ji yanda yake sannan abu na ukun da muka sa shine wato wannan kenan abu na uku da muka sa me da shi ma na sha nuna sha wannan anya kuwa na ga kaman ban sha nuna shi a ciki piano ne kuma dirty is it suitcase ne ko suitcase to gashi nan ne ku je ku shiga ku duba shi yawa to ba mu ji shi kaɗai ya yake da gani bidiyon nan da ya dogo sai dai ku yi hakuri to da Allah ya hakuri a kalla saboda a ci gaba da girma akan abin da muke yi saboda ba na so a ce yau har na zo na gama muku kaman kiɗan zo in shiga in bi makiɗa a ce ba ku iya wani abu ba ina so ina muku ne in kun ɗan iya san fara bin manyan makiɗa suna nuna muku wato nasu yanda suke nasu to kun ga sai ku yi ta haɗa da naku sannan sai ya bada wani abu mai amfani sosai to dan Allah tsaya kalla bidiyo da kyau kuna ji na dan Allah yawwa to godiya nake
kun ga abin da na sa wannan ba mai wahala ba ne, ko kana baccin an tashi ka an ce yi wannan ba ai za ku yi ai. To abin da na sa a wajen kenan. Sannan sai abu na biyar shine na sa code code na sa wajen. Kun ga wato code na sa a wajen. Sannan na sa duka da amshi da sauran abubuwan ba ku ji. Kun ji wato yanda yake. Sannan abu na biyar da na sa shine code ɗina na yanka. Ai na nuna muku wannan a bidiyon baya. In kun kalle shi da kyau na nuna muku yadda za ku yi wato wannan abun. Amma in ba ku gane ba ku sake mun magana muku bidiyo da sori akan wannan abun. Ku yi ta mun magana a comment section duk abin da ba ku gane ba. Saboda wasu magana da suke yi mana kalan abu kaza. Ku gane wanda na muku na farko kafin ku yi magana muku na kala kaza. Kun gane? Yawwa to ba mu ji. Yawwa sannan ku yi hakuri ban gaya muku ban nuna muku me na sa gashi nan na saba sa shi a code ɗina. In kuna duk mai bin wannan channel ya san na saba sa wannan vintage EP2 ɗin nan na saba sa shi a code ɗina. Yawwa sannan na biyar ɗin ga abin da na sa. Kun gan shi? Tini ɗin nan EP2 shine na sa a wannan wato shi ma code da na yi a kasa irin abin da na yi ba wai wani abu ne na yi ba. Kun gane? Na wannan ne a nan sama ba wai wani abu ba. Wannan shine a nan sama, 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 ba wai wani abu na canja ba. Kun gane ai. Sannan sai abu na shida da na sa shine wato purity GM normal na shiga. Sannan na sa mood jita. Kun gan shi mood jita. Ba ku ji wato ya yake. Ba wai yanda na yi shi na bi code ɗina ne. Kun gane wato root note ɗin na code ɗina. To ba nuna muku root note na code. Kaga na bi wannan. Ba ku ji shi. Su ne wato code naka na farko. Gashi na duk code in ka haɗa code wato na ƙasan shine root node naka. Ka gani wannan shine sune root node ɗina. Kamar yanzu ba nuna muku in na cire wato waɗannan na saman kamar haka. Kun gane? Waɗannan sune root node ɗina. To sune na ɗauka da je na sa a can. Wato sai na maida shi yanda kuka ji shi. Kun gane? Yawwa to da fatan ana ganewa ai. To abin da na yi a wajen kenan. Abin da na yi a nan kenan. Kun gane? Ba wai wani abu na yi ba. Sannan abu na bakwai da na sa shi ne wato baseline ɗina. Kun gane? Shi ma ba wai abin da na sa a wajen in da ka yi wato base. Kuna ji na? Abin da nake so in gaya muku shine guda ɗaya. Kawai ka bi code naka. In ka bi code naka base naka da yi kyau. Kuma code ɗin da za ka bi wannan root notes ɗin da na nuna muku yanzu shi da ka bi. Kun gani shi kenan abin da na sa a base ɗin ne. A base ɗin kenan. Sannan na sa daga farko daga inda muka har farko. Kun ga ba wani abu bane mai wuya sosai wanda aka yi a cikin wato wannan kiɗan. Sannan ga gangunanmu. Yawa. Mun shiga wato fannin gangunanmu. Kun gane? Fannin gangunanmu ga na farko abin da na sa. Wannan daga ni na yi shi da kaina.
ni na gyara shi, ina da packs ina. To akwai lokacin da zai kai har zan zo ina kyauta da su packs na kiɗa da su abubuwan kiɗa. To ku yi subscribing, ku yi ta bi na, duk za a zo a baku, kun gane. Ko da me kake amfani da ka yi amfani da shi, in kana amfani da me ne da me kai, ko cikin daji ko cikin rami ma kake kiɗa, duk za ka yi, kaka damu kawai. To kun gane. Sannan wannan abin da na sa shi ne, ba mu gani ya muka yi shi. Ba abu bane mai wahala wannan, ko da a barci in aka tashe ka, in kana bin wannan channel din zaka iya shi, saboda na nuna muku yanda ake yin shi. Sannan nan na hada shi ne da wannan kun gane. Ina so ya dan bani kama ana dan tafi a ciki kaɗan, to shi yasa na hada shi da wancan abu. Sannan wannan kuma ba mu gani, ai kun san me wannan, ba sai na gaya muku ba. Sannan sai shi ma na biyu, ba mu ji. Sannan sai kick namu, ba mu je su gabaki ɗaya. Yawwa, to abin da muka yi amfani da su kenan, wato a fannin gangunanmu. Sai fannin wato opening namu, abin da muka yi amfani da shi shine wato wannan busosin. Ba mu sa shi mu ji ya yake. Amma farko za mu nuna muku me muka sa. Na farko mun sa wannan E-bass ɗin, kun gane E-bass ɗin nan, in ka shiga bass jita number 10 E-bass, sannan sai ka shiga ka sa stereo delay, sannan nan kuma sai ka sa wato reverb, kun gan shi room reverb, kuna ji na. Yawwa, na nuna muku ne. Yawwa, to sannan ba mu ji shi wannan shi kaɗai kafin mu haɗa shi da na biyu. Yawa, kun ji shi wannan shi kaɗai. Sannan ba mu sa na biyun mu ji ya shi kaɗai yake. Wannan abin da na sa a na biyu amshin shi ne wannan, ba sai na sake nuna muku ba. Ga shi nan, ba mu ji shi. Sannan abin da nake so ku gane, akwai abin da na nuna muku na ce na yi wannan, to irin shi ne na yana wanda na zo na canja quantizing ɗin a nan, sai na bi shi da abubuwa. Amma sanda na gama sa abin da nake so, kafin na zo na canja quantizing ɗin, kad ka ce wai saboda na ce na canja quantizing da ka yi irin wannan abin da aka zo, a'a. Sanda na gama yin abin da nake so, da na gama yin abin da nake so, sai na zo na canja quantizing ɗin saboda ya bani wannan irin, ban ɗan sa wani waje ku ji. Kaga wannan da ya group, in na sa kamar in na zo ina zuwa na zan sa na masar da shi haka, ba ku ji ya dai. Kun ji yanda yayi ko? To za ka iya sa, to abin da ya sa ne haka kenan, kun gane. Amma quantizing din yana nan, ba dan iya yin shi ba, dai zo nan ne, ba dan iya yin shi akwai na ba. In na sa shi nan kuma ba dai min daɗin da nake so ba. To ina so in ya zo ya ɗan, kun gane ai. To shi yasa aka na yi shi haka. Sannan na haɗa su biyu, da ku ji ga yanda suke wato opening ɗin. Kuma abin da nake so ku gane shine wato na wannan farkon na E-bass ɗin nan, shi wato na zo na ɗaga shi, saboda in na dawo da shi kasa wajen wannan, kun ga inda akwai ɗan abubuwa ɗin nan, ba zai mun abin da nake so ba, shi yasa na ɗaga shi. Kuna ji na, sai ya bani abin da nake so. To sannan ba mu ji kiɗan daga farko zuwa baiti na
na farko sai shi kenan za mu kammala wannan bidiyon. Ba mu ji kiɗan kamar yadda muka ce. Yawwa, ba mu sa shi a duka saboda mu ji kiɗan da kyau. Yawa, a wannan amshin in kuna ji na sa wato na cire bass din na bar kiɗan ne kawai yake tafiya. Yawa, so da fatan kun koya wani abu, kuma da fatan za ku yi irin wannan kiɗan. To sannan saboda in ga ya ma zan ce why yake serious da wannan channel ɗin, ina so in ga wani ya ɗan irin wannan kiɗan sai ya tura min a WhatsApp ɗina. Ku tambaye ni namban WhatsApp ɗina a comment section, amma sai in ka gama. In baka gama ba ka tambaye ni namban WhatsApp ɗina, sai in ka gama kayi kamar haka. To in na ga wanda ya min zan yi mai kyauta tsakanin ni da shi ne, ba wai sai mutane sun ji kyautan da na ma ba, ni da kai zan iya ma kyauta. Kun gane ai? To kar ku sake mantawa, har yanzu wannan interview ɗin, wato wannan interview da na gaya muku na yi da wani makiɗi yana nan, kuma muna nan za mu zo muku da su. Ba ma mutum ɗaya ba, muna tafiya ne muna yi ɗaya-ɗaya muna aje, yanda in mun fara sawa ba maganan wai a ce za a daga kafa, a'a. Shi yasa muna nan muna bi muna yi wanda muka san za ku ƙaru da su. Ba wai ba ma so mu je wanda za su yi ta ɓoye muku abubuwa, a'a, muna yi ne wanda za ku ƙaru da su. To da fatan mun bar ku lafiya.